اللهم رب الناس أذهب البأس عن رئيسنا محمد بخاري واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما نعيذ رئيسنا محمد بخاري بعزة الله وقدرته من شر ما يجد ويحاذر نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي رئيسنا محمد بخاري وسائر مرضى المسلمين za saurari sakon barka da sallah daga bakin shugaban kasa Muhammadu Buhari Bismillahir Rahmanir Rahim ni Muhammadu Buhari ina so in yi amfani da wannan dama in ta yan uwana al'ummar Najeriya barka da karamar sallah na fatan Allah ya karbi ibadan da muka yi na watan Ramadan ya ba mu ikon aiki da darasin da muka koya ina godiya mai yawa bisa ga yadda kuka sanya ni cikin addu'o'inku na samun lafiya a wata mai albarka Allah ya ba mu ikon sauke alƙawuran da muka dauka yi mana maganin matsalolin da ke kasar mu a ƙarshe ina sake kira ga al'ummar Najeriya da mu bar maganganun tada hankali zama lafiya a Najeriya shi muke roƙon Allah kullu Allah ya ba mu damuna mai albarka domin samun abinci cikin sauki. Allah ya ba mu lafiya da rama lafiya ya sa a yi bikin sallah lafiya a gama lafiya. Nagode. Assalam. Sakon barka da sallah kenan aka saurara daga bakin shugaban kasa Muhammadu Buhari wanda hadimin sa kan kafofin yada labarai Sha'ban Ibrahim Sharada ya dauki nauyin ka muku. اللهم رب الناس أذهب البأس عن رئيسنا محمد بخاري واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما اللهم رب الناس أذهب البأس عن رئيسنا محمد بخاري واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما نعيذ رئيسنا محمد بخاري بعزة الله وقدرته من شر ما يجد ويحاذر نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي رئيسنا محمد بخاري وسائر مرضى المسلمين za saurari sakon barka da sallah daga bakin shugaban kasa Muhammadu Buhari Bismillahir Rahmanir Rahim ni Muhammadu Buhari ina so in yi amfani da wannan dama in ta yan uwana al'ummar Najeriya barka da karamar sallah na fatan Allah ya karbi ibadan da muka yi na watan Ramadan ya ba mu ikon aiki da darasin da muka koya ina godiya mai yawa bisa ga yadda kuka sanya ni cikin addu'o'inku na samun lafiya a wata mai albarka Allah ya ba mu ikon sauke alƙawuran da muka dauka yi mana maganin matsalolin da ke kasar mu a ƙarshe ina sake kira ga al'ummar Najeriya da mu bar maganganun tada hankali zama lafiya a Najeriya shi muke roƙon Allah kullu Allah ya ba mu damuna mai albarka domin samun abinci cikin sauki Allah ya ba mu lafiya da rama lafiya ya sa a yi bikin sallah lafiya a gama lafiya nagode assalam sakon barka da sallah kenan aka saurara daga bakin shugaban kasa Muhammadu Buhari wanda hadimin sa kan kafofin yada labarai Sha'ban Ibrahim Sharada ya dauki nauyin ka muku اللهم رب الناس أذهب البأس عن رئيسنا محمد بخاري واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما اللهم رب الناس أذهب البأس عن رئيسنا محمد بخاري واشف أنت الشافي
لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما نعيذ رئيسنا محمد بخاري بعزة الله وقدرته من شر ما يجد ويحاذر نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي رئيسنا محمد بخاري وسائر مرضى المسلمين za saurari sakon barka da sallah daga bakin shugaban kasa Muhammadu Buhari Bismillahir Rahmanir Rahim ni Muhammadu Buhari ina so in yi amfani da wannan dama in ta ƴan uwana al'ummar Najeriya barka da karamar sallah da fatan Allah ya karbi ibadan da muka yi na watan Ramadan ya ba mu ikon aiki da darasin da muka koya ina godiya mai yawa bisa ga yadda kuka sanya ni cikin addu'o'inku na samun lafiya a wata mai albarka Allah ya ba mu ikon sauke alƙawuran da muka dauka yi mana maganin matsalolin da ke kasar mu a ƙarshe ina sake kira ga al'ummar Najeriya da mu bar maganganun tada hankali zama lafiya a Najeriya shi muke roƙon Allah kullu Allah ya ba mu damuna mai albarka domin samun abinci cikin sauki. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya ya sa a yi bikin sallah lafiya a gama lafiya. Na gode. Wassalam. Sakon barka da sallah kenan aka saurara daga bakin shugaban kasa Muhammadu Buhari wanda hadiminsa kan kafofin yada labarai Sha'ban Ibrahim Sharada ya dauki nauyin kawo muku. اللهم رب الناس أذهب البأس عن رئيسنا محمد بخاري واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما اللهم رب الناس أذهب البأس عن رئيسنا محمد بخاري واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما نعيذ رئيسنا محمد بخاري بعزة الله وقدرته من شر ما يجد ويحاذر نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي رئيسنا محمد بخاري وسائر مرضى المسلمين za saurari sakon barka da sallah daga bakin shugaban kasa Muhammadu Buhari Bismillahir Rahmanir Rahim ni Muhammadu Buhari ina so in yi amfani da wannan dama inta ƴan uwana al'ummar Najeriya barka da karamar sallah da fatan Allah ya karbi ibadan da muka yi na watan Ramadan ya ba mu ikon aiki da darasin da muka koya ina godiya mai yawa bisa ga yadda kuka sanya ni cikin addu'o'inku na samun lafiya a wata mai albarka Allah ya ba mu ikon sauke alƙawuran da muka dauka yi mana maganin matsalolin da ke kasar mu a ƙarshe ina sake kira ga al'ummar Najeriya da mu bar maganganun tada hankali zama lafiya a Najeriya shi muke roƙon Allah kullu Allah ya ba mu damuna mai albarka domin samun abinci cikin sauki Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya ya sa a yi bikin sallah lafiya a gama lafiya na gode wassalam sakon barka da sallah kenan aka saurara daga bakin shugaban kasa Muhammadu Buhari wanda hadiminsa kan kafofin yada labarai Sha'ban Ibrahim Sharada ya dauki nauyin kawo muku اللهم رب الناس أذهب البأس عن رئيسنا محمد بخاري واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما اللهم رب الناس أذهب البأس عن رئيسنا محمد بخاري واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما
نعيذ رئيسنا محمد بخاري بعزة الله وقدرته من شر ما يجد ويحاذر. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي رئيسنا محمد بخاري وسائر مرضى المسلمين. ذا سوراري ساقم بركة سلا دقا باكي شوكبان قصا محمد بخاري. بسم الله الرحمن الرحيم ني محمد بخاري إناسو إيا أمباني دوانا داما inta ɗan uwana al'ummar Najeriya barka da karamar sallah da fatan Allah ya karbi ibadan da muka yi na watan Ramadan ya ba mu ikon aiki da darasin da muka koya ina godiya mai yawa bisa ga yadda kuka sanya ni cikin addu'o'inku na samun lafiya a wata mai albarka Allah ya ba mu ikon sauke alƙawuran da muka dauka yi mana maganin matsalolin da ke kasar mu a ƙarshe ina sake kira ga al'ummar Najeriya da mu bar maganganun tada hankali zama lafiya a Najeriya shi muke roƙon Allah kullu Allah ya ba mu damuna mai albarka domin samun abinci cikin sauki Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya ya sa a yi bikin sallah lafiya a gama lafiya na gode wassalam sabon barka da sallah kenan aka saurara daga bakin shugaban kasa Muhammad Buhari wanda hadimin sa kan kafofin yada labarai Sha'ban Ibrahim Sharada ya dauki nauyin ka muku Allahumma rabban nas azhibil ba'sa an ra'isina Muhammad Buhari washfi anta ash-shafi لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما اللهم رب الناس أذهب البأس عن رئيسنا محمد بخاري واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما نعيذ رئيسنا محمد بخاري بعزة الله وقدرته من شر ما يجد ويحاذر نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي رئيسنا محمد بخاري وسائر مرضى المسلمين za saurari sakon barka da sallah daga bakin shugaban kasa Muhammad Buhari bismillahir rahmanir rahim ni Muhammad Buhari ina so in yi amfani da wannan dama in ta ɗan uwana al'ummar Najeriya barka da karamar sallah da fatan Allah ya karbi ibadan da muka yi na watan Ramadan ya ba mu ikon aiki da darasin da muka koya ina godiya mai yawa bisa ga yadda kuka sanya ni cikin addu'o'inku na samun lafiya a wata mai albarka Allah ya ba mu ikon sauke alƙawuran da muka dauka yi mana maganin matsalolin da ke kasar mu a ƙarshe ina sake kira ga al'ummar Najeriya da mu bar maganganun tada hankali zama lafiya a Najeriya shi muke roƙon Allah kullu Allah ya ba mu damuna mai albarka domin samun abinci cikin sauki Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya ya sa a yi bikin sallah lafiya a gama lafiya na gode wassalam sabon barka da sallah kenan aka saurara daga bakin shugaban kasa Muhammad Buhari wanda hadimin sa kan kafofin yada labarai Sha'ban Ibrahim Sharada ya dauki nauyin ka muku اللهم رب الناس أذهب البأس عن رئيسنا محمد بخاري واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما